A darasin da ya wuce mun ce za mu kalli baƙaƙe wata ko manya da ƙanana. Misali kamar daga dama ko kwa hagu zance muna da babba A, ƙasanta akwai ƙarama A. To haka za mu tafi. Babba A, ƙarama A, babba ba, ƙaramar ba, babba ca, ƙaramar ca, babba da, ƙaramar da, babba E, ƙaramar E, babba fa, ƙaramar fa, babba ga, ƙaramar ga, babba ha, ƙaramar ha. In mun sake dawowa hagu sai mu fara da babban E, ƙasanta akwai ƙaramar E, sai babban ja, ƙaramar ja, babban ka, ƙaramar ka, babban la, ƙaramar la, babban ma, ƙaramar ma, babban na, ƙaramar na, sai babban O, ƙaramar O, sai babban ra, ƙaramar ra. Na ƙarshen su ne hailo mun ɗauka daga hagu zuwa dama akwai babbar sa, ƙaramar sa, babbar ta, ƙaramar ta, babban U, ƙaramar U, babban wa, ƙaramar wa, babban ya, ƙaramar ya, babban za, ƙaramar za. Yana da muhimmanci a haddace wannan sosai saboda da su ne ake rubutu a Hausa.